ga mutumin kirki barwa wanda ya san aiki barwa gashi gwanin tuki barwa ka koko wuce sirki barwa nan da ya san dinki barwa ga babban maki barwa ka sa su yi mamaki barwa mai jimirin aiki barwa ajiye masanin doki barwa haram muka sa shauki barwa mai kyautar mamaki barwa muka yi muka mamaki mai gayya mai aiki ga kama soyin al'umma barwa su ta memba siyasar kasa ba kudi na ka gari ba tufa a saman gwaiba ga wandon roba namu makiru ba masu dubun nasaba mai wanka muke tsaba makulli sai kuba kiwa bukar daji kai gaba ba geji zaki karyar keji baban abdallah baba gamu bashir kai ne barwa wankan jamfa da gare mu dan tafa barwan tumu mai kofa walla ka zamrafa ku zo ku mu kai cappa biyar ta mu no sofa da masu kudi rafa barwan mu na ce sufa bukatan mun kaifa da hannu mu daddafa gwanin da ya san tuki sai barwan tumu jagora na mega dan bello samaki ya zillo su gasu suna lilo ga doki gun folo dila hasken falo ba mu yi maholo shayabo kuma sha kallo karkashi layin lalo shayin madara milo rawa sai yan solo walla siyasa ko da ambatin da na ce sai gun gombe ta dan maje tuntuni mun yarje yau duka mun saje wasu ko har sun kurje tiredin ya murje ƙauye duka dan maje da birni dan maje maza duka mun yarje da mata mun yarje addinai mun yarje bayan dan maje sai dan bello na ce jigon ruwan tumugo garma ga ma'aji goma na findiga in garma na ce ka daɗo himma barwan tumu mai kima agun duka al'umma namu ka zama lema tuwo aka walo ma dubu kakar goma masoyin al'umma mai tausan jama'a ko ta ina tabbas ka zama giwa barwa kwararre ne ka wuce dan wani ai shirin su na ƙarya ne an gudu tako ne tawi su gwani kai ne kai din bango ne jigo a ƙasa kai ne ƙaryar su kurege ne tuntuni mun gane mai wanka fitacce ne mai wanka ƙwararre ne membon akwata yamma na ce dan bello a gaishe ka hanzi takenka usmanu fa sunanka damu a bayanka dan abba muna yinka gombe fata ɗauka mun yi girhagunka tsarin manufofinka birni ƙauye naka har talakawanka 2027 mu muka ce kai ne zaɓin kowa ga bawan Allah bana sallah ƙaryarsu su ma illa kari kila haula rigi da ɗaya shilla sun da jini bola kai a guje illa kai ka zamto fitila kira da damun kwala rana gatan sola barai ikon Allah sai kallo kai ne namu barwa sakon onga da kansa fayar ruga da ce mai riga da jini daɗa an tsaga ga bujimi onga na barwa gwani onga dodon yan iska su ɗan kuri hankaka je dodo onga komanda ne onga kwarai umar onga ai duniya ta san kagun barwa masu dubun aiki
sukuwa kuma sai doki ki buga makurar dinki a fuska kasa shauki ga ka gadon mulki kai ka cika jan zaki mai kwana aiki mutuntu muna shauki a Pindiga dan kirki na kashare na shauki barwa ka zam dambu ka yi hawa uku haya Allah ya so da ka fita sun boye ka da ɗarin jaye ba mai tawaye tuntuni mun waye birnin mu zuwa ƙauye Allah ya yaye waɗansu su ce maye sun yi sara ta lauye gamji na muka shanye akan su fa ya juye barwan tumu jagora mai wankan ma gaishe ka barwa jirgi zai tashi ga nauyi sani shi na mai tsantsar kishi gwani na kaba kaushi da yara suna san shi manya suna son shi mata duka sun daushi damu maza na shi kyauta a hali kunshi kuma ga tsantsar kishi kai na sha mamaki dan tumuwai shi ke sukar barwa waye gatansu bayan goyonsu kwarai ka girme su matsayi kafi su sun san kafi su har manyansu duk dai karyarsu su har yaransu iyaye na gidansu taka uwar tasu waye ya san su waye ya kai su har aka kalle su sannan aka zaɓe su siyasar kafi su hali duka kafi su sarautar kafi su kyauta kafi su suwa duka kafi su haƙuri kafi su daraja duka kafi su masoya kafi su tunda Allah ya yi su sun kafi bokansu wai shi ke ba su mun san ƙaryar su kai Allah karke ga sarkin waka yau ga barwa Allah ga tanka matsayi ya baka sarauta ya baka masoya ya baka munan yau bayanka kuɗi duka ya baka barwa tubarkalla ka gode sarkinka sarkin kyauta ne shi yayi mako mai zaki barwa